Rundunar sojan Mali tare da haɗin gwiwar dakarun hayar Rasha sun yi nasarar ƙwato Anifes, wani muhimmin gari a yankin arewacin ƙasar da 'yan tawaye suka mamaye. Bayan da suka kwashe kusan mako guda suna gwabza faɗa, a ranar Asabar da ta gabata ce ƙungiyar GNIM mai alaƙa da Al-Qaeda da haɗin gwiwar 'yan tawayen Abzinawa suka ƙaddamar da wani gagarumin hari a garin da ke arewacin ƙasar, inda suka yi ƙirarin karɓe iko da shi, amma sun gaza ƙwace sansanonin sojan garin. Dakarun rundunar Afirka na Rasha da na Mali sun yi tsayuwar daka a sansanin, wanda suka ci gaba da bata kariya. Zuwa Alhamis na wannan mako ne aka kawo dakaru daga ɓangaren gwamnati, inda suka taimaka wajen sake ƙwace garin na Afines, mai nisan kilomita 100 daga birnin Kidal, wadda ke hannun 'yan tawaye. Bayan fafatawa mai zafi ne dakarun sojin ta kori 'yan tawayen Abzinawa da mayakan GNIM daga garin, wadda haka ne ke nuna ƙarin ƙarfin ikon gwamnatin mulkin soja ta Mali a yankunan da suka daɗe suna fama da tashe-tashen hankula sakamakon neman ɓallewa. Sai dai kakakin ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawa Mohamed Emelen ya musanta cewa an ƙwace garin daga hannunsu, inda ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa su ne suka fice daga garin don ra'ayin kansu domin kaucewa kisan fararen hula da basu ji ba su gani ba. A wasu sabbin rahotannin za ku ji cewa 'yan ta'adda a Mali sun kai hari kan tawagar motocin makaman da Rasha ta aika wa mahukuntan ƙasar don ƙarfafa mata gwiwa a yakin da dakarun ta ke gwabzawa da haɗakar 'yan ta'adda da 'yan tawaye da ke ƙoƙarin ƙwace iko da yankin arewacin ƙasar. Ko da yake bayanai sun ce ayarin motocin sun isa ga mahukunta na Mali duk da harin 'yan ta'addan. Bayanai sun ce ayarin na ɗauke da tarin makamai da kuma sojin haya da za su dafa wa ƙasar ta yankin Sahel a yakin. Harin ya ritsa ne tawagar motocin sojin haya na Rasha guda 200 da sojin Mali guda 100 a hanyarsu ta zuwa Afines da ke arewacin Mali, da ake ci gaba da lugudan wuta tsakanin sojojin Mali da mayakan GNIM, lamarin da ya fi tsamari tun a jiya Alhamis. Hakan na iya nuna yiwuwar mayakan na iya karɓe iko daga yankin. Duk da makamancin hakan ya faru a arewacin Mali a satin da ya gabata, kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito cewa ƙungiyar mayakan GNIM a mabambantan lokuta sun sha kai hare-hare a sansanonin soja daban-daban a Mali. Sai dai a wannan karo ta bakin mai magana da yawun EFLA ya ce ƙungiyar ce da alhakin kai wannan harin. Bugu da ƙari, ƙasar Nijar da ke makwabtaka da Mali ta ba ta gudunmawar jiragen yaƙi a cewar majiyoyin uku. A watan Afrilu wannan shekara da muke ciki ne haɗin gwiwar mayakan FLA da GNIM suka kai hari filin jirgin saman babban birnin ƙasar Bamako, har ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar.